Cin matasa suna da tunanin cewa idan wani bai min ba a siyasance ko a wata mu'amala ba zan zama wani abu ba. Sosai. Wanda wannan expectation da suke da shi ke dakushe su kuma yana daga abubuwan da ke kashe musu zuciya. Musamman jihanmu, mafi yawanci jihanmu mun ɗauki cewa siyasa matasa idan baka yi siyasa ba ko kuma baka da ubangida a siyasa ba za ka taɓa zama wani abu ba. Wayar kuma ka zauna kai nazari shi wannan wanda kake gani mai gidanka bai iya makan shi Allah ya yi shi. Kannan kuma shi kan shi sadda yana irin ka bai yi wannan dodo hobba da kai kake yanzu. So amma idan ka tsaya ka rike kanka ka tabbatar da duniya cewa zaka iya zuwa ka rika irin mukamin da ya rika ko ma da haka. So wannan yakinin na cewa wani zai iya min dole sai shi sannan zan zama wani abu, sai wani ya taimaka in makaranta, sai wani ya taimaka in yi kasuwanci, sai wani ya ban kuɗi kan na ya hau mashin ko mota, shine hali na mutuwar zuciya wanda ya kamata a ce matasan mu su guda ko kuma in ce su bari. Kayan magana dangance da mutuwar zuciyar matasa kan bangaren siyasa. Shin baka tunanin wasu matasan za su dauka kana musu hasara ne don kai baka da wani ubangida ne wanda ya taɓa baka mashin ko mota? Ban tunanin cewa dan ka gaya matashi dan uwanka gaskiya ya tunanin cewa hasada kake yin shi. Ni ina kawo mu raina cewa kila ko da zan samu mashin ko mota ina fatan a ce ni na siye shi da kuɗi na da nan wahala ba wai bani an kai ba wai an ka bani ban so ba amma dai wannan yakinin su da suke da shi na jira a basu ni ban da iri ne shine kawai magana da zan ce ma don haka ni ban da wannan yakinin. Akwai dalili. Wani irin dalili? Akwai dalili. Babu wani dalili kawai dai ni abin dauka an ban ina so amma ba zan kashe zuciyata ko banga siyasa saboda ka taɓa requesting ga wani dan siyasa ko dan kasuwa da neman favor bai maka ba? Dan kamar alfarma kamar wace iri tana kamawa abubuwan rayuwa kana so maybe amma favor a kasa. Haka ne, tun misali muna harkokin matasa akwai wanda dole sai mun buƙaci alfarma gare su. So alfarma daban kuma mutuwar zuciya daban. Don haka wanda kashe zuciya ta don mashin ko mota ko don waya kaga ba za ka haɗa kan shi kada wanda shi kuma nema alfarma je ba babu wanda zai nema alfarma. Wani sako za ka ba wa matasa dangance da rayuwarsu, burinsu, makomarsu? Sako daga yan uwana matasa su ringa la'akari da lokaci. Idan na ce lokaci ya sauya yadda iyayenmu sun ka kalli lokaci bai kamata mu kalle shi haka nan ba. Mu suwaye nan me ya kamata mu yi. Buri kuma kamar yadda ne magana tun farko na interview na yi magana kan cewa su zamanto suna da manufa a rayuwa. Idan suna da manufa a rayuwa shine kyakkyawan buri da mutum zai iya cimma guda zuwa gaba. Sai abu na ƙarshe kuma ya kamata a ce mu ringa tuna cewa mu musulmai ne, mu ringa kokarin barin legacy mai kyau wanda ya an tuna da mu za a yi mana addu'a ba wai a jahohin mu ba a yi tunanin cewa mun ba da gudunmawa sosai wurin lalacewar tarbiyyar al'umma. Wannan shine sakona ga matasa su bar zuban mu da matasa yan uwansu mutunci saboda ba loka an ka taro an ka zuba ɗaya ba. Allah ya samu yi. Duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na wannan mako sai wani sati idan Allah ya kai mu. Kada ku manta da mu na subscribing a YouTube channel ɗinmu mai suna Magana Talk Show.